uzuri sai manzon Allah, yin uzuri sai manzon Allah. ya Allahu da kai muka dogara dan girman ɗaya faskara wanda yarda mu rere ban mu da attara mi ta ba wa ma'aikin Allah. Rabu salati sau adadin haka yi shi ilahu ka yi shi gaban haka ya haka ai ta daɗa wa ma'aikin Allah. Yin uzuri sai manzon Allah. Ta hali duka yayan annabu su aka ce mu gumi musu laddabu ni ma yau baitin su nake zubi yayan gaske da ba su da matsala. Na nawa ga suna na ina bara na nafa binta nake kira wacce agunta fa du muka tattara mai siffa ya ta manzon Allah. Yin uzuri sai manzon Allah. Abakari a zuba mini zantuka Umar kai ma na tsara maka hali gidan ku ta dole ya haskaka ga Usman baitin ku bana kula. Shakti jani ina ta zaman su da shakti lana karan madda da shehu na godiya ma hadi Allah da da muku manzon Allah. Yin uzuri sai manzon Allah. Baba su bangu in sara maka duk wata tarzo ma na tare maka waye gaya musu za a haye maka in yi shiru a faɗa musu su kula. Baba ina ma kayar ce mini inda ki wanda ya maka gunaguni tarbiyyar da ka bamu nake tuni in yi shiru su yi sharri kala kala. Yin uzuri sai manzon Allah. Dan kunneran nan fa na yi musu sun yi dubu ni ko ɗaya ne musu ciki da bai kuma ta uzura musu tasun ma kuma su ta zazzala. Sai da sharif Allah ya taya maka kullum fatan kairi muke maka kaunar annabi yanzu ta haɓaka ko a ina kuma ba wata matsala. Yin uzuri sai manzon Allah. Baba ka ƙara faɗa mana annabi ga zaki gun kare annabi ga ƙaura gun neman annabi baba shiru na ma'aikin Allah. Assalamu alaika uban duka mai mana mai musu mai raba ɗaukaka wanda ya bi ka gwani ya haskaka har a kiyama ba shi da matsala. Yin uzuri sai manzon Allah. Annabi yau baiti na haɗo maka fata na inganka cikin ɗakakacce baiti na ya yi maka in ka yi mun haka bani da matsala. Dan babu ku zo na faɗa muku yau uzuri ta ukun na rigo muku alƙawari na yi zana tuna muku yin uzuri sai manzon Allah. Yin uzuri sai manzon Allah. Annabi sanni da yi mana Hamid dan gatan Allahu Muhammad sarkin gabas da yamma da ma kudu ka hana ya rabauta silar sila. Me a guri nau mai raba laraba tsaba da tsakuwa duka ka raba ka ewo alkhairi ka zuba dan al'umar ka annabi ka kula. Yin uzuri sai manzon Allah. Komai muka yi mai abuwa yake ba dan shi ba fatsinannu muke wallahi shugaba uzuri kake da tuni mun shiga kogin wahala. Annabi ka ce karmi dan fara ka ce in an manna mu hakura ka hana sako ya mai gafara amma yau da yawa mun shagala. Yin uzuri sai manzon Allah. An jebe ka ma'aiki ka bari an yi ma shaidi kai hakuri ka ce karaya an yi munawwar amma kai uzuri kake ka kula. Har wani ya kama ka da koko ga wani ya jebe ka da tsakkuwa har na ta sa wani ma ya saka a maka kai uzuri ka kisa su a wahala. Yin uzuri sai manzon Allah. Har gayyata ka sun yi muhalmin sun kore ka baka akan hasan har ma sun yi bakaƙe maganganu kai uzuri ka sa sun hankala. Annabi duk uzuri fa kai musu har wata ma magana na ji kai musu ta kai ya Allah ganar da su dan baka so su shiga wahala. Yin uzuri sai manzon Allah. Kai hakuri daga kai na an rufe kogin yin uzuri ma ya kasa kofar alkhairi duka an rufe sai dai naka gwanin yin nafila. Mai ranar garce mu dilda da wanda dukan ababu suke faɗa shi muka ce kuma shi muka jaddada ba wani mu sai manzon Allah. Yin uzuri sai manzon Allah. Ya ga takun annabi Adamu dan ka kai wa kalilu mu'azzamu annabi shalelan al'alimu mai wajib Mahmudu da nafila. Ya majin Allah wuce banku na boyayye wuce wanda ya bayyana annabi ko a ina kai zantina ya gatan Jibril Mika'ila. Yin uzuri sai manzon Allah. Maliki yau mai dina ta kai muke dan yanuwar ka ciki muka babbata kowa ya guda annabi ka dake sannu gwani ma din hada hailala. Mai ayyama gaida Muhammadu ki guda annabi samagi ya gudu yamma da kai da arewa da ma kudu ko a ina an ganka kala kala. Yin uzuri sai manzon Allah. Annabi dole mu dinga yaba maka da girma mu haɗe mu faɗa maka ba girma sai na gaba mai maka kai kaga Allah babu walawala. Yin uzuri sai kai ɗaya annabi kai ne ke share mana zunubi alfarmar ka gare mu tsibi kai uzuri sai manzon Allah. Yin uzuri sai manzon Allah. Dangi duk ku zaya na faɗa muku mai kin annabi shi ya shiga uku shi ya haɗe da fushin almaliku domin ya ƙi ma'aikin Allah. Mai kin annabi je ka faɗa mishi rai ma annabi ne ya ara mishi in ya isa ya bashi abin shi gori zan masa man dan wahala. Yin uzuri sai manzon Allah. Mu dai mun rike manzon Allah mun yado da shigar mu kala kala ga haske a gurin mu da fitila yin haka din ai annabi ne sula. Dangi na maganar ku nake jira yara yin mu da ku ya tattara ko kuma ya ware bari na kira zan gane wanda ba su da matsala. Yin uzuri sai manzon Allah. Me ka faɗa? Sai manzon Allah. Kai kuma ba. Sai manzon Allah. To kai ba. Sai manzon Allah. Sai
haɗe a ma'aikin Allah. Uzuri sai manzon Allah. Dangi na nan wakar ta tsaya kan nan yayu ne muku godiya Allah tsare mu da masu buhun kaya mi sha'anin mu a manzon Allah. Kai dan zurku fito ka faɗa mana tsoro ne ka bule ka yi magana mu tafiyar mu firi muka bayyana annabi sa wani can mun hankala. In abab yau tsami ya zantse gun malam Yusuf mai zawiya in gaida shi na yi masa godiya ya hidima a ma'aikin Allah. Duk yan tsami yana gode muku yanda kuka yi wani rabi ya yi muku rabi ya shirya dukan ahalinku ya baku kulawa domin basmala. Ne uzuri ne naku na annabi yas uzuri na yi muku ladabi dan sidi jangulo ahalin nabi mai takama da manzon Allah. Ada salati rabu tili kun sanadin sawa mi gyalgyali samun sidi na annabi munzali sa sanye da batula silasila.